اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات الودود كسب الأمة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Wannan itacen a yaren mu muna kiran shi bulbi. Itacen ana kiran shi garkuwa. Sannan itacen nan ana kiran shi halakar da makiya. Sassaken itacen nan. Halakar da makiya. In kana da yawan makiya don Allah kar ka ringa wanka da sassaken wannan don dukkansu za su iya halaka. Kaga shi ma ana ta sassakewa. Kalle itacen da kyau. Kayansa za ka nema. Ne kayan zan baka. Kayansa za ka nema guda 100 da guda 2. Kayan itacen nan. Bulbi guda 100 da guda 2. Ka je gida ka daka. In ya zamo gari. Wannan garin ne za ka ringa zuba ruwa kana wanka da shi. Na baka kwana 7. Duk damuwan da yake kan zuciyanka Allah zai ringa kawo ɗauki kaɗan kaɗan. Ɗauki zai ringa zuwa maka. Ɗauki zai ringa zuwa maka. Gaba ɗaya za ka mantar. Amma sassakinsa na suna bayar amma na gani wani da gangan ma zai iya amfani da shi. Abin da zai cutar da ɗan adam ba na bayarwa saboda ban zo don cutar da mutane ba, ban shiga cikin harkar nan don ka cutar da wani ba, ta sanadina ba zan bayar ba. Ga itace na biyu, ki muke kiran shi. Kana nan kana ganin fure nasa ba, wanda yake neman aure bai samu ba don Allah ki zuko furen nan. Kawai firen wannan itacen kawai ki zuko haka, ki saka cikin turare ki ringa shafawa. Na baki kwana 7. Duk inda namiji yake in kun haɗu da shi zai ja ransa kawai ya aure ki. Har ki haɗu da nagari wanda zai iya rike ki. Bancin wannan mawaka ko kuma a ce wanda suke yin irin abubuwan wayoyin nan ko wasu yin fim saboda duk abin da Allah ya tsaga abincinka ciki dole ka yi shi. Ko da kyau ko ba kyau Allah ya yi mana mai kyau. Ka gane fure na shi itace ne mai fure da yawa ka gani. Fure na shi yana da mugun sa mutum farin jini. Wannan furen idan ka cire da yawa ka haɗa da lalle ka daka. Ko kuma kika haɗa da lalle kika daka na mace kika yi lalle da shi. Kafin lallen ya kode kan a babu za ki iya samun namiji guda 10, namiji dai guda 12 wanda duk magana aure za su kawo miki. Sun aure ki ba su aure ki ba za su kawo. Sannan furen wannan kawai ka cire da yawa ka saka a ruwa. Ka saka irin goran nan. Ka saka cikin goran nan kana shafawa. Duk inda Allah zai kawo wanda zai baka za ka samu. Wannan na yi shi sosai. Wannan na taba hada da ɗanyen nono da hawainiya na yi aiki da shi mai gida. Abun mamaki ne fa. Furen wannan itacen. Abun mamaki ne. Ba za ka taba yadda ba ma. Kaga itacen fure nasa ya fi ganyen ma yawa gashi. Furen ya fi ganyen ma yawa. Furen yana aiki ne na fitan hankali. Balle ka hada da kwalli ko ka saka man shafawa kana shafawa farin jini. La ilaha illallah sayyidina Muhammad. Za ka yi mamaki ne. Za ka yana haɓaka. Wanda suke neman aure kamar na mace ko namiji idan an fara maganan aure zance yana watsewa idan mutane sun zo sun yi maganan aure sun tafi ba za su sake zuwa ba to ga itacen ku. Wannan za ka cire. Karami fa ba babba ba. Kamar yadda yake karami haka za ka sare. Ka sassara shi sai ka nemi buhu ka saka ko leda ka je da shi gida. Ka tafasar da shi. Ka sha ka yi wanka. Gobe ma ka tafasar da ɗaya. Ka sha ka yi wanka sati. Sakin itacen ka cire ka je ka jefar da shi a kan bola. Kwana 7 na baka. In Allah da duk inda mutum kirki yake sai Allah ya aiko da shi ya aure ki. In kai kuma kana neman aure in kai ma kai haka in Allah da duk inda mace ta kirki take sai Allah ya haɗa ka da ita kun yi aure da yaddan Allah. Gobe Ramadan Karim. Muna ma Ramadan Karim oyoyo. Har yanzu ga gawo ka gani wannan ya fi kowanne kyau. Karka ce maka ka yi wa kanka ka gani. Bishiyan gawo karami haka. Wanda suke neman aure gashi nan ni dai na riga na ɗauka gashi. Aure ake da shi wannan na aure ne kun faye kun ne. Allah ya samu dace. Ta ƙarshe ga gidan tururuwa. Idan abu ya kulle ma kai yanzu kana neman abu baka samu ba abu dai haka wanda ya dame ka baka sanya za ka yi ba. Za ka nema ci da kanwa wanda tsofin nan suke sa a baki yana kiran shi ci da kanwa shi za ka ɗauko sai ka jika a ruwa sai ka kawo gidan tururuwa. Ka zuba sa cikin gidan tururuwa da manufan da kake so Allah ya baka. In ka zuba sai ka ɗeba ƙasan gidan tururuwa cikin hannu haka 7 ka je da shi gida. Wannan cikin hannu 7 za ka saka a buketi ne ka zuba ruwa da yawa kullum ka yi wanka da shi kwana 7. Yawanci za ka samu biyan bukata da wuri. Wannan baka samu ba ka nemo hatsi da dawa, suga, gari, gishiri ka haɗa har su cika kala 7 ka kawo shi gidan tururuwa ka roki Allah a ciki. Abin da kake so kai ka sani
ka tofa ciki sannan ka zuba gidan tururuwa ka tafi gida. Baya wuce kwana 7. Abinci kala 7 dai baya wuce kwana 7 in Allah da. Ina ɗaya na kalkautara idan ka rubuta shi kafa 7 ka zo da shi gidan tururuwa ka roƙi Allah ka zuba ruwan rubutu a cikin ramin gidan tururuwan nan ka koma gida. Mai gida za ka ga abin mamaki fa. Ijaja Nasarullahi da ƙasan gidan tururuwa yana da sauri sosai. Haka kawai za ka zuba cikin rubutun ka ringa cin rubutun kana wanka da shi kwana 7. Yana da sauri, yana da sauri. Inna zanna filal kadir shi ma haka ne. Rubutawa ake yi. Idan an rubuta sai a yi ba ƙasan gidan tururuwa ka dinga zuba ciki. Ai masu neman kuɗi na kasuwa ai da ƙasan gidan tururuwa suke amfani. Sun sani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.